ƙasa. Mata iyayen gida, mata iyayenmu, mata abokanmu, mata aminanmu, mata gomanmu. Sai da ku na ce mata zana doka gangata, babu ku na ce mata bani doka gangata. Mata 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 sama mana, mata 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 kasa. Ku taso, kai ku taso, ni na ce ku taso mata. Dan bani zuwa ni bikin da baku mata. Wajen kwalliya ni na ce a barwa kai mata. Wajen girki ba kamar ku na ce ku mata. Gida yayi kyawu na ce a barwa kai mata. Mana to gidan da ba mata ba gida bane. Ko mai na mata ne, kai ma na mata ne, ni ma na mata ne. Kwalliya ta iyo fita na ce sai mata. Kwarkwasa tun kai ni na ce a barwa duka mata. Ko mu je baya da baya ni na ce ku mata. Dan da ku mata shi ya sa na doko ganga ta. Hayya sama kasa nan can kai haba sama kasa kar ku bani kunya ku mata. Sama na gode. Ku taso mata, ku tafa mata, ku juya mata. Mana ya kamata a yau dan da zo sun tsaro. Kun bikin naku ya yi kyau a yau ya tsaro. Na gano mata sun ciyo ado sun je ruwa. Batun ko islami yan gida ne na bora. Kun bikin 'ya'yan girma Allah kau da larura. Mata mata sama mata mata mana. Mata mata ni fa zance na bai wuce da mata ba. Mata inda ba mata ban zuwa bare mai arba. Idan da mata zana hau kwani kan turba. In babu mata zani faɗi dan na duba. Komai na mata ne hayya garkuwa ta. Mata zam abin so na ku ne ta ga mata. Mata in babu ku bani kun ji ku fa mata. Mata kun zam fa komai na ku iyaye mata. Mata ya kai mana sama mata aminai na, mata abokaina. In babu mata ba ni kun ji abokaina. Mata yas nake ji ta ne